raya mutum ya raya dabba almahiru. Ka so kayi ni dan adam ka cika kadiru. Na gode godiya ta gode maka dahiru. Tsira da aminci da salati wa annabi, rumfar bayi matabbaci mai makaladabi. Sa'alil baiti kafatan ya'yan annabi, sai da Zainab Akila saka ta ubangiji. Sati su faruhi kenan ki daban suke, masu mukami gaban ki mu duka bayi muke. Sarkin ku ya tsarkake mu faɗi matuba muke, yardar ku da yarda in faɗa kowa ya rike. Sai da uba kwalliya take kyawu na faɗi, abban su Sahaila mai gida dole ma kiɗi. Al'alawi ka wadatar da ni sai na faɗi, kowa ya nufo ku bai siyata na daɗa faɗi. Mai sabon harshe mai karfin kura tambaya, in keta shirin munafukai masu ayaniya. Yau dai sama ta yi walƙiya mun gaidaniya, asiri ya toni ɗan daudu na shiga rariya. Na rantse duk wanda ya kyamaci alhaidara, ko gwamna ne shi wata ran sai yayo bara. In kuma dan kasuwa ne zai shiga takura, duniya wal akira mummunan kaddara. Dubai dawar abarka ya zama mugun iri, kuma kowaye zaka ga baya tasiri. Son Ali da gaske ya fi komai alkhairi, kar kai wasa da shi malam yi tafakkuri. Ainihin muradi shayabo sha zaki tuli, kuma kai ka saya wa 'yan adam 'yanci ya Ali. Kowa ka ga ya suturta filinsa da baɗili, na rantse ya rike ka ne kam ya awwali. Daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya, kai farkon lahira zuwa ƙarshe kulliya. Ba wani mai darajan Ali wannan ne gaskiya, an ba shi mukamin da ya fi ƙarfin tambaya. Ya mai naɗa nisan tafiya mai sirri tara, kai ke sanya mun nutsuwa sanda na tunzira. Ashe kai belin annabi Adamu Haidara, a cikin ismin ka mursalai kaf suka gagara. Ko me nayi in ka kasa gane yaya yake, ka binciki inda nake in har so na kake. Za na fahimtar da kai ka gamsu bayani nake, amma makiyinka ko da yaushe kiyayya yake. Naji suna kushe wai bamu da lafiya, sun ce wanda ya rike ka baya shan jarmiya. Mu dama ba nufin mu hutu ba a duniya, yardar Allah muke buɗa dare da safiya. Hutu indan kanta ta zo za mu yi marhaba, amma mu ba ma nema dole haba. Me zai saukar da gagare wannan turba, bayan raina da rayuwa ta duka na zuba. Na ji kurege marar kafa ya yi batu jiya, wai ina raya ni da waka sai bibiya. To wanda ya fasa mal'uni ne ɗangiya, ba na tsoron ka ko kaɗan je kai tambaya. Mai neman sani aji zai je tambaya, ba a gane macito sai in ba miya. Ganganci ne ya sa barawo ta bajiniya, nisan tafiya da sawu sai mai rike gajiya. Wanda ya rike Allah ya za a yi ya hallaka, na sha la haula na fi karfin kambun baka. Sai mai karan kwana ne zai tari tanka, masu laya da alisan ba sa shirka. A daidaita sau dangi ga wata 'yar magana, akwai wasu 'yan kwangila masu manyan riguna. In sun ga mutum abun tausayi sai su kwana, su damfari imaninsa kawai ba magana. Sai su jira ka su taka cikin su in faɗa maka, sun gina manyan zawuyoyi dubirnika. Ba su da buri kamar su samu tilin ɗaukaka, aikin su cirewa al'umma kishin mai maka. Ya alullahi ga nasiha ta zan muku, mu zamo ma'abo
abota haƙuri kar mu shiga uku, haɗin kan nan mu kankame kar mu rabe uku, domin makiya za su raba mu gidaje uku. Matasa dole ne mu nemi karatu tuli, mai ilimi shi ke da makamin kashe jari. Cikin hikima yau ake cire mana kaunar hali, kaɗan da kaɗan ka ji ma ka girmama annabi. Wannan matsalar ta shafe mu gabaki ɗaya, shi'a da ɗarika da kadiriya bai ɗaya. Malam ka cire batun ƙabilanci ka ja, ni dai na sauke ya rage naka ka bibiya. Haukan banza sai ka ga mai kaunar Fatima, wai baya kaunar Ali dube shi faɗar rama. Raini ne ma ka rabu matata sai kuma ka ce ba ka so na ka jawo rigima. Ba a samun Fatima ba mu yi ba mu Ali ba, ba a riskar annabi in ba da batulu ba. Ashe dai sai mai rabon wuya ke kurban guba, malam ka bi gaskiya tun da safe ka yoki ba. Duk wanda ya ce Ali na yan shi'a ne kawai, kyale shi maki annabi ne zai fi ma kawai. Duk wanda ya yarda annabi manzo ne kawai, to Ali shi ma na shi ne musulmi ne kawai. Allah ya tabbatar da shi kowa ya sani, gashi a fili kuru-kuru kowa ya gani. Ranar hajjin karshe a gadirkum ka sani, manzon Allah ya kama hannun Ali ka gani. Ya daga sama duniya ta kalla har kankani, ya ce man kuntu maula ina mai jamani. Fa haza Aliyu maula ku bar Musa mani, sai yau bayan wafatinsa za ku matsa mani. Kowa ya boye gaskiyar dan san zuciya, mu mun faɗi gaskiyar ana kai mana jiniya. To za mu yi ta faɗa har sai mun cika duniya, ba zan rufe gaskiya ba dan neman duniya. Ba ma da abun da za mu nuna mu yi kwalliya, in ba soyayyar da muke yi ba a duniya. Kai can du mai kiran masoyinka da danya, su tsanani kar ka samu bar wannan tafiya. Wai yau mai san Aliyu ne ba a raga mashi, duk inda ya sa kafa ya je sai a matsa mashi. Aure ma in ya je ya nema a hana mashi, laifinka kawai saboda ka yarda ka bi shi. Wannan ni na ga zahiri ba zance bane, ya faru da ni kuma ya faru da wani na gani. Tsoro ne ya yi tasiri wannan karni, kalmar shi'a ake gudu wayo ni. Ba dan shi'a ba ka kira gagara arne, zai fi mun sauki da a ce Ali na bunne. In dai raina yana jikina kaji ni, abunda ake bunnewa ni sai na tone. Na rantse da Ubangijin da ya yi Muhammadu, na tsani duk wanda ke kiyayyar al'asadu. Zai iya rabuwa da uwata kan al'amjadu, me zai dame ni na rike Ali Muhammadu. Allah bai ka gida kamar maula aliba, kai har da kiyamar ma na rantse ban ji ba. In ka cire manzan Allah baban Zainaba, kowaye Ali na saman shi ba ɗa mai kiba. Lambai kun mai gida mafi girman ɗaukaka, sautin gunjin gashi yake sanya maza ɗaka. Mai dukan mutuwa gwani ka cinye duka, in ka tsaya ba mai tsayuwa kan birnin Makka. Sun binne kai mami yau gashi fita kake, kowace karni tulun masoya da duwa suke. Masu kiyayyar suna ina yau karya suke, Allah ya karya su da himmar ka faɗi muke. Nan zan dakanta imama aimun afuwa, zan daura in kala mun ce mun rayuwa. Dauke mun shagwa ka da ɗan siri mai yawa, hafil Hausawa ne gagara mai yekwa a daidaita sau.